Ai gaba ɗaya unguwan nan babu mutane wallahi. Ba yara. Kai ta neman yara ka rasa. Mi shoke mi joke Allah mi wurte mu ka Allah. Anani ma kai. Kai. Mangaro ma heti shaɗi ho mateje. Kai. Alhaji ka ce man. Gona. Barka dai. Yawwa. Aya ne. Lafiya lau. To nan ka kira ni kuma kana hiya mani lafiya lau kai ka dan uban mu. Ya ne ka ce mamu dai. Sai ka ban wata dariya anan ka mun kama da masu ba da dariya. Ina so a aike ka ne. Ya ka ce ni kai da kai shukon barawo nan masu shata mana shanuwa daji. Ni ne maka kama da barawo. Ai uwar ka ba. Ya ka shuwar na kai yaje kana jami na da na rama ja ka ce mene kama ka shuwar ka. Haji kwara da wala. Kai nake so dai ko baka ji? Allah wallahi ba janje ba. Ara da Allah janje na Allah kana mun shakaci. Kai hakuri janje idan da Allah ce a kira ummi ana kiranta waje ka ce ana kiranta. Lummi ko mai kashe mani. Me? Lummi ko mai kashe Lummi na ce maka. Lummi. Tambur ubaya jage ni ba jinje. Assalamu alaikum ajiya. Wa alaikum salam. Kafala ja inshallah. Assalamu alaikum ajiya. Wa alaikum salam na ce waye. Wallahi ni dan fulani ne wallahi wani dan iska ne mai baki boki aka na bakin shi da boki ne ya je. Allah wallahi mari na ne ya duba mani mari guda uku a waje. Kuma wallahi kin gashi dan bur'uba ne irin masu shaka ma mushanu a dajin nan ne. Kina shin kira ki ko da ki je wurin shi ki soyayya ba shi. Ja wato Allah ba inda majajen nan kuna je wurin shi ya jaka. Kai dai ba aikan ka haka yi ba mu je mu ga kowaye ne. Ya. Radu Allah gaskiya dai. Kai, Alhaji kai, Ni za ka shiga cikin gida kana ba biya sai ka Aradu Allah barka. Aradu. Ni ba kai ba. kira yaro ce zai aike shi ya tsaya yana gaya min wani magana banza da dole. Ni ba haka nake ba wannan fafa. Baby. Ya ne? Ba wani yana wai so na zan hana ka fada ni a nan. Ake kin san dole yayi kina hakuri da ni. Kin ga ba na gaskiya ba na jin dadin wurin wani. Yayi yana dan fulani zai zo ya ringa gaya min Shi dan magana. fulani din ba mutum bane irin ka. Kin san shi wannan yana da matsala ne. Ina magana kana mai mun da martani ko. A to ai sai ki hakuri. You don't know why it's going on.